wani gari wani gari wani garin da ake kurba manja da zalla wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gyada zalla wani garin da ake kurba man gyada zalla a wani gari sun tashi ba su tata duk ayyukan sosai ilimin ka kyauta a wani gari rana take bidar ɗanta cikin sarautun su ko ba su duba kankanta a wani gari nema yakan zama sata suna da gona kuma ba su kyauta nomanta a wani gari mata suke fita tsinta da masu kuɗi ba su san su ɗan kyauta wani gari ne ba don isa da kuɗi ba wani gari ne ba san fita da kaya ba wani gari ne ba su fidda kai da zakka ba wani gari ya ake kurɓa manja da zalla wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gyada zalla rayuwar wani attajiri na ɗauko rayuwar wani hamshaki yau na leko akwai kuɗi sai dai masu saka mutum tarko idan ku ya tara a bashi cin yayi tarko a kulimi ga 'ya'ya garai a duk sako duk inda yaje aure yake kamar mako matansa shida ne kaga ya wuce iyaka ko jahiri ne ga shi ba sani gudan soko a wani gari zai aure sai ya bar 'ya'ya a wani gari zai tara ɗan karan kaya a wani gari zai so mai ya bar saura a wani gari bai bin na dukiya zalla wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gyada zalla ka ana kwana ana tashi tofa yana tare da 'ya'yan da suka ki tashi suna son su fantama da dukiyar shi a cikin 'ya'yan da akwai guda da ban shi yana nan yana karatun shi yana nan da ilimi da hankali na shi kadin mutumin ya karkace sai ya dawo shi yana a bashi tallafi cikin karatun shi amma mutum ba za shi karɓa ba zai zamo a cikin masu fidda zakka ba zan ya komai domin ya gyara bauta ba mutan gari ba za masu more komai ba wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gyada zalla bari kuje Allahumma da mai tarbiya da daɗi ko da duniya da zafi tabbas neman lahira da daɗi ko da ta yi haɗi da kaifi to bari kuje Allahumma rana ta fito da zafi malam ta raba duniya da kuɗi ‘ya'yan nasa sun ka zauna sun yi shawara ta zauna akan kawar da shi daga duniyar ko za su zauna akan dukiyarsa bukatunsa sun ka auna domin mutum ne shi ba dai isa da kuɗi wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gyada zalla karshe an shiga uku sun karshe an shiga uku sun karshe ba mutuwarsa ba akwai wani harsashi amma tashi da ya daɗa a iyakar shi ga kowa yana buƙatar dukiyar shi
daman baya ba su yunwa a gidan shi to kakakar raka ga duk sun hauni shi kowa ya dace ran shi ne dan shi shi sai an bashi ya tara dukiya zalla aure yake ya bar ya'ya ya binne dukiya zalla sun karshe sun karshe sun karshe mun shiga uku sun karshe aya adalci aya adalci Allah ya samu dace Allah shi ba mu iko yara ibadun